Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masu kallon mu. Sunana Alhassan Abubakar Sadiq kamar yadda ku sani. Nake gabatar muku da Shirin Bakon Habib. A yau shirin namu ya zo muku da babban bako wanda na tabbata kun dade kuna tsimayin zuwan sa. To alhamdulillah yau mai nasara kawo muku Dr. AS Bello a cikin wannan shirin na Bakon Habib. Malam Dr. AS Bello ya kasance malami mai koyar da fim a kwalejin ilimi ta tarayya dake Zaria. Yana rike da kambin girmamawa na kamfanin Arrow Entertainment and Media Concept sun shekarar 2018 haka zalika a shekarar 2019 ya kara samun wannan kamfanin. Malam Dr. AS Bello yana ɗaya daga cikin waɗanda suke taka rawar gani a shirin a masana'antar fina-finan Hausa musamman a cikin shirin kwana 90. Barka da zuwa shirin Bakon Habib. Kamar yadda shirin ya kamar yadda muka saba a cikin wannan shirin, farko mun kan ba bakon mu dama ya fara ya shaye got sannan mu fada cikin shirin malam bismillah. To malam yanzu zamu iya fadawa cikin shirin? Na tabbata da ni da ku masu kallo zamu so mu ji takaitaccen tarihin malam Dr. AS Bello. To masu kallon mu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda ka tambaya kan cewar shin za a sanin tarihina, to ni dai ina ga an haife ni kamar shekarar 1973 a watan Disamba, kuma ina da kusan shekara 48 kenan yanzu da haihuwa. Na yi makarantar primary kenan garin Mudul, sannan daga shekarar 1979 zuwa da 84 na kuma je gammanta Arabic College Hadeja, inda na yi karatun grade 2 kenan na kammala 1990. A 91 na je Kas Kano inda na yi IGMB prelim kenan a wancan lokacin don ka samu ka shiga cikin jami'a. Kuma jaraba ta lafiya lau da kaloli masu kyau na shiga Bayero University a shekarar 1991-92, kuma na karanta Mass Communication da Hausa Combined Honors. Okay, Malam Dr. AS Bello, wani kalubale ka fuskanta lokacin da ka shigo masana'antar fina-finan Hausa? Eh, to kalbu shi ne kamar da faɗa ma wasu daga cikin abokai na cewar mahaifina ne, saboda shi malamin Islamic Studies ne, kuma BA Islam zai karanta, sai yake ganin cewa za a ce dan malam ya je yana drama. So wannan abin da nake ganin kawai so dan ba san bata mahaifina, so yau aka ce ai ga dan kacin yana cin yana ya zama dan drama. Muna rawan koroso, muna stage drama da mu da su Rabilu Musa Ibro, da su Tsigai, da suka ta kore, su Umar Kesto, sauransu. To wannan abin shine ya san cana su abin nan, amma daga baya da ya fahimci cewar na mai da ita wata hanya ko tubali na zaman rayuwa, shikenan sai aka bar mun abina. An bayana ni ban tona kalubale. Kana ɗaya daga cikin jarumai waɗanda suka karanci fim ɗin sosai har suka kai macen mataki sosai, sannan kuma ya kai manajin a lokacin da ka ce ka fara tun kana ƙarami a stage drama, to ya kai ka haɗa fim da karatu a wancan lokacin? Abu ɗaya ne na gaya mu, idan kana da passion, kana da interest a kan abu, ba ka ganin ƙalubale ko ba ka iya haɗa wanda wannan ba. Ina karatun, ina matsayin HOD, ina matsayin deputy director, ina karatun kuma na sana'ar fim, saboda me nakan ware kowane gurbi matsayinsa. Idan kana da bugire, shi kuma yana da bugirensa a rayuwa, to idan bugiren sai zo ka to ka bashi. Idan lokacin sallah ya yi, ka je ka yi sallah. Idan lokacin abinci ya yi, ka je ka ci abinci. Idan lokacin yin wasa ya yi, ka je ka yi wasa. To abin na tsara maka yana kenan. So kowane bugire sai na bashi muhallinsa. Idan lokacin aiki, in je na yi aiki. Lokacin karatu, in je na yi karatu. Lokacin fim, in je na yi fim. To abin da ya faru kenan, ka ga abubuwan sun tafi yadda ya kamata. Malam Dr. AS Bello, za mu so ka ƙara shan Habib Yogurt domin mu ci ga abin nan shi. Bismillahi Rahman Rahim, wannan ashe ya fi sauƙi. Wai saka wando ta kafin? To har a kullum dai ina ƙara kira ga masu kallonmu cewar furen Habibu Yogurt, ko wacce madarar Habibu Yogurt madara ce wacce take ɗauke da sinadarai da kuma wasu ababai masu gina abubuwa masu gina jiki, wanda na san idan har aka lizamci sha za a ƙara lafiya da kuzari da kuma samun gamsuwa da annashuwa kai har da kawo da yunwa a jikin ɗan adam. Ɗar ɗaya kai sai na kuma ƙara kaji bai ishe ni ba. Ba
magana da Dr. Yes Bello. Na'am. Wani sanyi ko zafi wani kafi so? Ni a sanyi malam. Ai lutu zafi bai ba. Damina ko gani? Kai damina. A jaruman da muke da son wasan da kanin gona wani jarumi ka fi jin daɗin aiki da shi. Kun fi aiki da shi a cikin ka sani ina son mutum mai haƙuri da kuma ladabi da biya tarbiyya wani yaro ne wani shi ya salkon golden boy a nan zari yake shi na kuke da wata yarinya alwata sarautu sunanta ta fito a matsayin dakta a kwana 90 kana ce ta sarautu rabbi shi to malam ina da gida sai tafi waje a ba shi ba ai kira ya gida tukunna ganga da kuke wani fi a cikin fina-finan ka wani film ka fi so ka guda gida fi so jarumai da kuma doya da manja a fina-finan masu dogon zango. A dogon zango kwana 90 my best film kenan. Dan shi fito da na fito a matsayin honorable madatai a majalisar dokokin jihar Alfawa. Ok, malam Dr. Yes Bello, me ka fi so? Fura albi yogurt. Me ka fi tsana? Abin na fi tsana a rayuwata shi ne munafunci. Duk abin da za ka je ka faɗa a bayan ido na wani baki faɗa a gabana ba to gaskiya shine ba na so manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce argibu ta shi domin nazara ka je ka yi da mutum hukuncin shi ya zunubin shi yafi wanda yake zina kago ba karamin ka ba ira bane ba kago amma mutane sun mai da giba cin nama kamar dan karamin abu shan giya na nan zina na nan shirka tun na nan gas nan barkata amma sai ka ce giba ka ci naman dan uwanka a bayan idan ka yafi wannan sai ga mutum gashi kamalalle mutum ne malami ne ustazi ne kaza ne shi tijjatija amma suna nan gefe da suna cin naman yan uwansu to ranar gobe kiyama ka za ɗebi wa'annan naman da ka ci na mutane a lafta maka a gabanka a ce ga naman wa'anda ka ci to ni shi ne abin da gaba na su a rayuwa ta ne ka gani shi na tsana. Me zaka malam Dr. Yes Bello, me zaka iya cewa mutane game da madarar Habib yogurt? Abin da zan iya cewa madarar Habib yogurt madara ce wacce yake a ce kowane gida idan da hali sun mallake shi kuma ana ba ma yara suna sha domin daga ɗan abin da karanta a jiki ya nuna mutum yana gina jiki yana ɗauke kuma da wasu sinadarai da za su iya samu yara kuzari a jika so don haka ina kira ga al'umma a tabbatar cewa ana shan madarar Habib yogurt a kodayaushe. To masu kallo a nan muka kawo ƙarshen shirinmu da Dr. Yes Bello ku tara da mu ci na gaba domin ganin kowane bakon haƙƙin zaɓen bakon Habib yana wuyanku za ku yi amfani da hashtag ɗinmu na bakon Habib sannan ko kuma ku yi mention ɗin shi ko kuma ku yi posting a social media tare da tagin ɗinmu. Na gode daga naku har kullum Alhassan Abubakar Sadiq a madadin Arewa Entertainment and Media Concept na ke cewa.